kuma sai ya zama kana ƙara kusanci da Allah abin da yake wajibi akan ka na ibada yafi yawa akan wanda yake wajibi da na kasanka ayyuka kamar sallar dare ai munafina ci a wajen ko amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin da musalla bi rafa wuce mana amma wa min al-layli fatahajjat bihi ambaci bayina wani madalla da wannan bawa Sulaiman to ya akan annabi Isa kuma yace yace in huwa illa abdun an amna alayhi shi annabi Isa ai ba komai bane bawa ne sai dai muka yi masa ni'ima bawa ne cikin addinin sa bal kullama tamakkana atana abdu fi manazil ubudiyyati kanat ubudiyyatuhu adam ai duk sanda bawa ya samu tamakkuni a cikin wato manzilar ibada to sai ibada sa ta karu duk sanda bawa ya tabbata duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin